kai jama'an Allah jama'an kwarai ila cewa wani bayani ne kusan me mutum ya gama raina maka wayo ya gama raina maka hankali ba ya gama da kai shugabanninmu ba na karya muku dan kwali amma ba irin wannan karya dan kwalin ne ba yanzu a halin da ana ciki a ƙasar nan da abin da kun dulmiya mu a ciki da wanda muka zaba a siyasan ciki nan ba da wanda kuna kun zaba kun dora su akan kujera wai yanzu ana ce duba abin da ya faru a maganan Kaduna da wallahi jama'a ban wani lokacin na zuwa ban so in yi raha ba saboda na yi raha kawon wasu ma ba su ji daɗi ba ni kaina ban ji daɗi ba zo na muku raha da abin da na faru nan wai duba abin da ya faru jiya an ce wai goma ne minista ya ce wai mutanen Najeriya ne za su haɗa kuɗi na asibiti kai da na ga abin nan ba jiya na to bai mini mutunci ba na kun san Allah tun da safe na kasa yi post da ƙyar na ɗora wani hoto da na cinna nema rigan a baya hijabi da ƙyar ya hau fa amma bidiyo ya ce bai hau ba hakan nan da ban yi bidiyon nan ba jama'a Allah jama'an kwarai wai mu 'yan Najeriya na ɗaya ba mu samu mun ci ba wanda na hannunku za mu ji da satan da CBN na ma mutane a account ne ko kuma da irin kuɗin da kuna cire muna na cire kuɗi a banki ko kuma satan da kuna sata na hakkin mutane ina kuɗin COVID-19 kun gama ci shi ko ba ku gama ci shi ba a ofisoshinku ba miscellaneous ne ba akwai shi idan da naku ne ba lafiya ba kasan waje na za a kai su ba shine ku ce mu ne zama haɗa kuɗi a kai mutane asibiti malam na Kaduna gaskiya na ji wani iri da maganan da ka yi jiya na ga bidiyo da kana yi magana wallahi tallahi ba wai mutanen nan wasu ba taron zama ɗaya ba muna da shugabanni wanda za mu kira su shugabanni amma wasu sun zama kotu ne har mutum yana shugaba ya fita ya gaya muku wallahi tun a duniya ku fara roƙa gafara duk shugaban da zai sauka bai roƙi gafaran jama'an Najeriya ba wallahi yana cikin wani hali amma malam ina jajirta maka da irin jaruntakan da ka nuna maganan gaskiya kuma a maganan da ya faɗa ba ya ce duk ba wai ba su san su ne ba sun san su suna da lambobin su suna magana da su amma maganan shine idan ba za a yi taklin na jihohi guda 6 ko 5 ne da suna zagayen nan a musu tashin an tahan ba yanda za a kama mutanen nan ba saboda kuna hantarar nan suna matsawa ne suna koma can kuma kila wani na gefe na karɓa kuɗi akan maganan gaskiya saboda haka Najeriya dole na ba zama tashi sai dai mu ci alaka muna zaman lafiya kasan nan kawai kuma dan iskanci da namu ne ana cutar mu saboda naka ne na nuna ka amma ba komai ba Allah ya sa wayanda suka riga mu gidan gaskiya sun huta mu kuma da muna raye Allah ka ƙara kare mu wayanda ba a gansu ba Allah ka fita mana da su gashi gobe za a ɗauki azumi kenan an ce gobe ne Allah ga mu gare ka wasu sun ce gobe wasu sun ce jibi ga da dai tun ma ya ne ma a shirya a sake ɗaura ɗamaran addu'a Allah ka karɓi ibadunmu maganan gaskiya wallahi tallahi Najeriya na cikin wani hali Allah ne kaɗai zai cece mu ba yin mu ba hannun mu ba ƙarfin mu ba kuma ba mu iya yaƙi ba sai dai mu yi addu'a Allah kawo mana ƙarshen wannan bala'i kuma ni ban ga wani sai dai su yi ta wani cece kuce suna wannan majalisa yan majalisa ce mene ku fita da makaman ku kuje ku tunkare su ku ne kun samu a ciki na ce wani bayani ne jama'a na manta ma barkan ku da juma'a ku da kun sani wallahi da ƙyarnin na yi dariya